Ga naka. Ita ma bara ka mata. Kamar kofi na ce ma ko? Bara ka mata naka. Okay. Ina jin kika ce Wallahi ya kamata a shirya yi tafiyan nan saboda ka san akwai abubuwan a cikin jagan mu. Kai sauka dan hanzarta fa mai shayi. to ai hakan ya kamata a yi kafin ya mu tafi mu abin nan ba. Wannan wani irin mai shayi ne haka? Sannu baby. Sannu. Mai shayi? Kaji zo ka ji. Ka san me zai? A cikin faɗa. Ba matsala dai. Kina so na wallahi. Yana magana ba. Yana ina ne wai? Mai shayi? Wallahi. Zo mana. Zan hada ta kenan ka kira. Wannan wani irin shayi ne haka ba siga ba komai a bukata. Shaka ji ba shayi. Yaro na ina gashe kuskuren na amma ni shayi na gode to shaka ji. Ka sha ka ji. Babu siga a ciki gaba daya. Koyo baki da. Alhamdulillah. Da ni sharifi ne ko wankan jego nake yi da zaka ɗebo shayi da zafi ka zo ka bani na sha. Sannu baby tashi mu bannan waje jan. Baby na gode da wannan shawarar take Sannu fa. da shayi tashi mu. Amma fa har yanzu ban gama jin jiki ba tashi mu tafi dan ni shayin nan ma ba zai sha.